Kar da ku manta ku danna subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa daga zarar mun saka bidiyo za a sanar da ku. Assalamu alaikum yan uwa. To wannan bidiyo namu za mu yi shi ne yadda za ka gano nauyin group naka na WhatsApp ko kuma private chatting da kake yi, ka kalla nauyin kimanin gig nawa ya ci ma. Ma'ana ka gane yadda nauyi nawa ya ɗauka, ko kuma chatting da kake kala na group na WhatsApp ana ma message, video, audio, photos, waye da sauransu da sticker didde. To idan ka shiga gaba ɗaya chatting ɗin da aka yi a wajen tun daga lokacin da ka shiga gidan zuwa lokacin da zaka duba zai nuna ma ga iya nauyin abin da ya ɗauka ma. To sai ka biyo mu cikin bidiyon mu, ko kuma ki biyo mu cikin bidiyon mu bi izinillah da ikon Allah, in Allah ya so ya yarda za mu nuna shi. Sai ka shiga cikin wayarka kamar haka, ka nemo WhatsApp naka wanda kake chatting da shi. To mu ga nan WhatsApp namu wanda muke chatting da shi, za mu shige shi. Bayan ka shiga zai kawo ka fuskan WhatsApp gashi nan kala zaɓi duk dai gasu nan. To yanzu a misali kamar wannan gidan, wannan gashi nan aminan juna. To in na je can zan kalla kimanin nauyin da ya ci da kuma abubuwan da suke ciki gaba ɗaya da nauyi ma'ana dai kaga MB nawa ya ci ko kuma gig nawa ya ci, kowanne za ka kalla nashi, ko mutum ne ma da kuke tatin da shi za ka kalla. To sai ka duba sama gefen ka na dama, za ka kalla wasu ɗuga ƙwaya 3 sai ka shige su. Bayan ka shiga zai kawo kanan wajen, sai ka yi ƙasa gaba ɗaya za ka kalla inda aka sa settings sai ka shiga. Bayan ka shiga settings zai kawo ka wannan zaɓuka ga su nan kala sai ka yi ƙasa za ka kalla inda aka sa storage and data sai ka zo ka shige shi. Bayan ka shiga zai kawo ka wannan fuska, sai ka zo ka shiga na face wannan kenan wanda aka sa manage and storage sai ka zo ka shige shi. To bayan ka shiga ya kawo ka wannan fuska wannan abin da ya nuna na face total ya nuna ma total ɗin abin da WhatsApp naka ya ci a wayanka ko kuma akan wayanka ko a memory card naka. Wannan total ɗin 5.9 kenan GB abin da ya ci. Ya ci kusan gig 6 a total ɗin WhatsApp naka na waya gaba ɗaya wanda kake yi, ga iya abin da ya ci, iya wanda ya shigo kenan. To bayan ka kalla wannan in ka yo ƙasa duk gashi nan. To ga nan dai abubuwa da mun kalla a binan juna, alheri people, waye group, ni da ke, ni da masoyina duk dai gasu nan, sabon salo, Fatima da Imam duk dai gasu nan. To kowanne idan kun kula daga cikinsu gasu nan dai kala kowanne in kun kula ku duba gefen shi ta gefen dama, kun kalla gig ɗin da aminan juna ya ci, ma'ana nauyin da ya ɗauka, abubuwan da ake voice, typing, sticker, audio, video, waye gig dai abubuwan da yake shigowa ta cikin wannan gidan gashi ya ci gig 3, ya ci GB 3 gashi nan. Sai na ƙasa kuma shi kuma abin da ya ci shi ma gashi nan za ka kalla MB 500.8 kowanne za ka kalla nashi, kowanne gashi nan nashi. Hatta mutanen da kai magana da su sai ka kalla nasu, kowanne gashi nan duk in kun kula gefen shi akwai nashi gig ɗin da ya ci duk dai gashi nan. In fannin mutum ne ma ka zo za ka kalla gig nashi kaɗan, kun ga hawa ne, na sama ya fi na ƙasa, na ƙasa ya fi na ƙasan shi. To a misali wannan aminan juna gashi nan wanda ya ci nauyin shi ya ɗau nauyin 3 gig, ya ɗau 3 GB kenan. To za mu shiga cikin shi sai ka shiga.
To gashi nan ya kawo mu fuska kamar haka, bidiyoyi ne, hoto ne, komai abubuwan da aka sako a cikin aminan juna gabaki ɗayansu all the same gashi nan ya kawo. In ka duba sama kuma again za ka kalla nauyin gig ɗin da ya cike nan gashi nan ya ci gig 3 ne kawai ya ci. To duk gasu nan abubuwan da aka sako a cikin aminan juna wanda suka ci wannan nauyin gasu nan kowa ya kalle su. To idan kana so ka goge gaba ɗaya sai ka duba gefen ka na dama za ka kalla da aka sa ɗan select all gashi nan, to sai ka danna kan shi abin kenan. In ka danna shi zai bude ma komai, yayin da ya bude ma'ana za ka goge duka kenan, za ka goge shi all kenan. In kai makin zai gogu gaba daya zai tafi kenan, ka goge shi. To wannan shi ne yadda za ka ga nauyin abubuwanka. In ma kuna chatting da mutum kana ganin kamar abubuwan da yake wullo ma ya yi wannan, to sai ka sai ka duba ka kalla ka je ka nemo sunan shi. In ma kana so ka yi typing din suna ne, a misali ina so in yi typing din suna, sai an gwada sa wani suna 130 gashi nan ya zo 130. to da ya zo in kun kula a jikin sunan nashi gashi nan kun ga chatin din da muka yi da shi ga iya MB da aka ci, MB 183.9 ya MB da aka ci kenan a chatin din da muka yi da shi. To yayi kyau. Haza wasala.